Caji ofishin Sri Lanka. Ku dauka. Ku amsa mana. Waye shi? Kuma daga ina ya zo? Allah me yasa yake bibiyar ka? Ya zo ne a lokacin da rana ta fara fadawa. Sa'an nan kuma ya bace bat kafin gari ya waye. Abin da muka sani kenan. A awanni 12 nan ya yi rugurugu da kasusuwan mutanen da ba a san adadinsu ba. Sabon shiri mai dauke da tarin lugudan da. To shi din shaɗani ne? Ina ba shaɗani ba. Shi wali ne. Sunana an fara. Ko bayan na gama da mutum san bana yadda makamina. Sunan wannan sabon zazzafan shirin an fara. Wannan shirin ya sami ingantacciyar fassara daga shahararren kamfanin maza ba da haƙuri an fara yana nan tafi.